ya zinatu ya sina ya nuwairatu kammariya ya jamilatu ya rahima ya biladal qudsiya ya na'imatu ya salama ya karimatu ya dubaitu sa'ida a'lal walaya يسري يا سكينة طيبة القرى مدينة يا رياض الصالحين يا بلاد الخير دائي إني أحبك يا مدينة يا مدوكك يا ربرني طيبة القرى مدينة يا وشذان شكو بيما يا مدوكك يا ربرني طيبة القرى مدينة يا وشذان شكو بيما سبحان الله تبارك ما يبيوا كون داما كاسن burkana ka cika mini su da dama rabbu da raudar mubashara ka kashe ni garin salama rabbu yarda na je madina har a dauraina a can ma don makwabci farin masoyi bil jalala abani dama la ilahi kai salati kuma fi daraja da girma shugaban duka alamina mai hana mu shiga nadama gwargwadon girman sagunka karanin kamar da dama sahalin saka sa sahabu auliya a saka su suma yan jama'at ya tabara gwadaban sobar mu dauman rabbina da sharif sani jika a gurin azima maganarsa a ko da yaushe mu tsaya a fagen fama ya buwayar lokacina ya amincin zamanina ya dalilin raya raina ya hakikar tanadina yaushe za ka kira mukana ka sharibta tafakkurina ni da kai ban zamani ba ban zaman shira da kai ba ban fitar yaƙi da kai ba kun ka ban ɗaufa dawa ba so nake kullum musaba so nake in zo ni ɗai ba in kalli gari sahaba in kalli ƙasa sahaba da duwatsun nan sahabbai sun ganka da kai sun saba ko ba a ce mini tabi'i ba na kalli waɗansu sahaba shi yasa wani lokaci ma na kan ƙura ido ga rana in ga ƙwaryar zagayarta da yake ni tsana zarina dan ta ga farin masoyi me yasa ba san hakan ba tun daga 12 zana dan in ga wata a daidai 13 da 14 15 tafiyar ta har dai sanda za ta yi ban kwana kullum maganar da zan dai naga abin da ya zo ya tsage ya shige jikin mu na ba ya muradi ya muhibbi sanadi ya nuru kalbi kawai hanyar ka zambi gwada ban tafiya ga rabbi sai a share dukan zunubi don hijabu su kawo murabbi in na zo wani garin madina ka yi man bigire ya habibi in kuma har zan dawo karɓi roƙo na annabi bugun numfashin ƙarshe na yi ta madina mahibbi na cika a hannun ka hamdan na yi shahada don ka karbi godiya ga mutan madina godiya ga garin wasiya kun nuna kula karamci bangwani khairar labariya a zatona babu jannar da ta kai birnin sanayya sarauniyar aljannatai ne mai isa da dubin kinaya sai a ranar yayin hijabu za a gane madina haya ya ilahu yana da makani da a can a madina zai da ilahu yana da dangi da madina suke bayi da ilahu yana da makwabta kewayenta madina zai da
ilahu zai da ilahu yana da shariki da yana birnin masoyi amma na kuma ya haramta shi kadai ne mabuwayi bai da ƴaƴa bai da dangi ba makwabci gun almuhri tildanil jannatu baitu share kukan masoyi sammai ko akan sai ban zaton da akwai yake ba nuna shauki na gare ki bai zamo mini faduwa ba don mutunta muhajiruna da karamci ba kaɗan ba don farantawa rasulu bai farantu gari yake ba rabbina ya baki maki da aminci ba kaɗan ba ya madinatu na mauta bege bai bar ni lauba lokaci tafiya yake yi ban sadu da ainihi ba birni yaushe ba ƙauye zai shigo ki ya samsawa ba ya maɗaukakiyar riyada ban ji zan mutu ba ake ba roƙo na zilli jamalu ya kira ni na zo musaba safiya ta ko dare na hira na nayi da abba sayyadul kaunai na yanci mai tafi da bakaru kuku ba magabata sun yi rani damuna ba su mai da mu ba da sun yi zaman sitin da ban nisa da kai ba ga kasar nan ta yi kunci an datse kofa da kuba na yi kunci na yi kuka to bai zo garan ba kakana Haji Musa rakumi aka yi shi ɗaya ba malamin abban mu shi ma da kafarsa ya zo shiri ba na yi niyan in yi koyi shari'ar yau ba na dawa ko a jaki ko a doki banki in na uso gida ba ko kafafuna na taka in zo in kai da abba ka'idoji sun yi tsauri sharaɗai ba ɗan kaɗan ba da biza sai da fasfo tambaya ba wai kaɗan ba ga idanu kura a kanka ba za ka sake jiki ba in ka je kafin a gaisa sai su ce dawo azaba damuwa ta ma a kullum ban samu kamar hakan ba an hana ni zuwa garinmu ga anan ba a bar ni lau ba ka'idojin haji tsauri umuran hakanan da gayya ka tukula masa duku dama dai bayani tun a baya ya ce mu shigo madina kafin a hana mu hanya gashi yau sun fara tsarin san hana mu zuwa wilaya ne burina a kullum in zo ni gurin aliya kafin sana na hanya in shigo gunjin wilaya rabbi yarje mun ka amsa dan isar da wasu zakiya rabbana ka ji kan abana bai wa umma guri a haya rabbi kyauta da yan ababu kan kakar da abar mu baya rabbi salla ala dalili arzikin gaba har da baya dukiyar yau shugabanmu nin kasansa a rai da niyya dawamar na ababu dabda sidi cikin biyayya sarari dan sidini ne karfi raina a madina بجاه سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ya maɗaukakiyar birni taifatul karra madina yaushe za na shigo bima ya maɗaukakiyar birni